Habrawa TV. Wanda nake so shine san baiwa soyayya. Wanda nake so shine zan ba soyayya. Soyayya ra'ayi ga wanda nake so. Soyayya ra'ayi ni ko ba na san ki. Soyayya ra'ayi ni kuma ina san ki. Soyayya ra'ayi. Soyayya ra'ayi. In babu kai ina zani, ni dai taho kawai zani. Kaunar ka ce ta kama ni, kai ne nake muradi ni. Kai dai kawai ka yarda da ni, a so ba ni saka ruɗa. Kin san da so fa shi ra'ayi ne wanda ba ni raina shi. Idan an yi ne a san zuciya to an yi kausubin dashi. Dan ba ni san ki har abada ta yin san ki ba ni karɓar shi. Fahimce da kin sani shi so cikin rai ba a cusa shi. Dan ba ni cin ina san ki ra'ayi na ba ni cin jashi. To kin ga shi fa so ra'ayi ne ɗai ni ina san ki. A cikin zuci banda da makarki a so san baki mamaki. Lambu so ni san kai ki mu sa gasa na aure ki.